بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مدعو وبنجي مدعو ككين سلكي يا سو كرد وتسورة سننت سورة التبارك سننت المانعة سننت المجادلة هكذا كما سننت المنجية ببدأ من سنة ينتني يتعلم من سورة تبارك الله أبنجي يأتلو مع النبي صلى الله عليه وسلم الكوري دواندا يهدد شيطا ذاتي مشهد ما ينادى ليكو بان يامتو. يزوجكين حديثي أبو هريرة رضي الله عنه هنا شوى مزال صلى الله عليه وسلم يتي إن في القرآن لسورة كوكوا إن سورة في القرآن 30 آية شفعت لصاحبها تغفر له تبارك الذي بيده الملك. أبو هريرة يناتي مزال صلى الله عليه وسلم يناتي بكي سورة في القرآن آية 30 إتوانا سورة الله أبنبي ياي وسأبو أواتما مهدة كنتا أفاعة أولن الله تبارك وتعالى أرحل الله يا جافر تامس قبادة أبن دي قبادة لا أبن دا يا جنكرتا يا جنكرتا تو شيتك تبارك الذي بيده الملك ما بوتا سنوني قدافدو ترمزي أبو داود ترمزي دان سعيد ابن ماجه دوكان سو سكر ويتو حديث من ديزو كما حديث ني كما ريد في ترمزي فدا حسنو يوجوكين طبرانكم هذا الحافظ ضياء المقدسي تهنير سلام بن مسكين عن ثابت البناني عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة في القرآن خاصمت عن صاحبها حتى أدخلته الجنة تبارك الذي بيده الملك. دا كل سورة أتكين القرآن تاي يا دا مدافع دا واندا هدى شيطة الدنيا حرتا ساشي الجنة إتاكي سورة التبارك. يجد حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال ضرب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خيمة واني دا كين صحابا النبي ينات فيها سيدر يعينشي سيكفى خيمنسا كخبائنسا أبسا قبري أما بيسا قبري نيبا شي بيسا نيبا تو وني متون يحكى بني أولون سي ياجي دادري
ya kwanta wani lafiya sai ya ji wani kuma daga ƙasa yana karatu yana karanta surat tabarak wato ya nuna cewa wannan sura mahaddacinta ne yana karatu a cikin kabarin shi sahabin nan ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya rasulullah ya manzo Allah ضربت خبائي على قبر ولا احسب انه قبر نا كفى وتخيما تا بس قبري ني بن سان قبري ني با يا مزا الله سي دا وني فاذا انسان يقرا سوره الملك سي دا وني متوم ينا قراتون سوره تبارك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا هو الغفور يزوا ديك الشيء abun ya dame shi ya manzo Allah haka abun ya faru sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ai hiya almani'atu wa hiya almunjiyatu tunjihi min adhab alqabr tunjihi min adhab alqabr amma qala hadha hadithun gharibun fa fil bab ya nabi hurairata atakaice dai ita wannan sura kamar yadda an ce su hiya almani'a an ce almunjiya an ce almujadila تجادل او تحاصم عن صاحبها انت واتو كافن هكا دي منزال الله يقول لا وددت انها في قلب كل انسان من امتي انا فاتا كون مسلمية هدجيتا ياموتو تكسن جينها تنانا اكد جنسا يا ونمتو ياموتو يمهدجيني نتبارك سيدا ملائكة انا ازابا يزو مسا توجن كفافو ستاسا اقوانسا تجي مسا وزاكا تباشيبا don ya karanta ni kafin ya kwanta sai ya je ta kansa harshe sai yayi magana yace a baka da hanya gare shi yayi karatun wannan suratu tabarak da harshe da ni aka karanta suran nan ni shaida ne ba zai yi ba sai dai ka je wurin ubangijinka to daga nan mutumin nan malaikan nan ya koma wurin ubangiji yace ya ubangiji nayi sura din kalmar kan ta hana ni sai yace to azo da shi mutumin aka zo da shi yace masa menene dalili kun yi wa yace ai gashi sai suran tace kar kai magana ni ne zan yi ta yi magana cewa ai sai ya karanta ni ya kunta kuma alƙawari ne ya ubangiji ka bani dama duk wanda ya karanta ni za ka sa shi aljanna yace to ai na gafarta mishi kuma na sa shi aljanna kai malaika kaje ka huta aiki eh to aikin ka ya kare ita suratu tabarak sura ce wadda tana da muhimmanci to ya zo cikin ibnu asakir shi ma ya karanta to kuma bukhari da muslim suma sun ruwaito akan wannan sura cewa anas ibn malik yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna rajulan mimman kana qablakum wa kai wani wanda yake gabanin ku walaysa ma shay'un min kitabillahi illa tabarak wato bashi da komai daga littafin Allah at-Taura sai dai abin da ya fuskanci tabarak wato sai abin da ya kunshi ma'anar tabarak da aka aje shi a ramin sa wato kabarin sa sai mala'ika ya zo masa sai surun ta tsaya a fuskar sa ta ce masa ba za ka taba shi ba sai yake mata kaifa kina daga cikin littafin Allah kuma kin san wato Allah نفسي ضرا ولا نفع وانا زي كما لايكني فان اردت هذا به فانطلقي الى الرب تبارك وتعالى فاشفعي له كيجيك في مش شفاعه الله فتنطلق الى الرب فتقول يا رب ان فلانا عمد الي من بين كتابك فتعلمني بارن كنن ده اكي سو ابنچكيش يا قبري يا بر دكان سورورين ده سنه قران يا زابيني يا كرنتاني يا هدجيني kuma da zai mutu sai da ya karanta ni zaka kone shi ya ubangiji da wuta kuma zaka azabta shi da azabarka ni kuma ina cikin jofin ba cikin sa ni ina kirjin sa ya ubangiji fa in kunta fa'ilan zaka bi famhuni min kitabik inda kana so kai mishi wannan to ka shafe ni daga littafinka wato ka shafe ni da qur'ani fa yaqulu ala araki ghadibti inko fa taqulu wa haqqi an aghdab واجبي لي اغليني يخشي يقول ذهبي فقد وهبته لك يجينا باكشي وتوكيكيش عندك كيسوكي الجنه ذات كيشي فتجيء فيخرج الملك ذات الملائكه كما زي في تفيخرج كاسف زي فيتا ينا مي كنيا ينا جن كنيا لم يحل منه بشيء
فتجيء فتضع فاها على فيه فتقول مرحبا بهذا الفم فربما تلاني ومرحبا بهذا الصدر فربما وعاني مرحبا دونا هرشي دومي ديوها كرنتاني ما مرحبا دونا كرجي ديوها سليني يا تياريني ومرحبا بهاتين القدمين مرحبا دونا كفاف قدابي فربما قام بي سونوني ولا دليدني ودا كرنتاني وتونسه في قبر ذات زمان إتاكي أبوكير هيرنسي أتين كبرينشي. قال فلما حدث بهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يبقى صغير ولا كبير ولا حر ولا عبد إلا تعلمها. النبي أكرم تعالى مجانا وتبام تم أمدينا بهدته وننصورا با حديث دب إن جن تنشي ينادى كرفي وينادى مهمة سورة وتقواسا كيما تادى مسعينتا وبنجينا تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير يا زلككا يا دوككا ويا تنزه وتعالى الذي بيده وندا ملكر كومي دا كومي تنهنسا ما كومن كوما كوا انهنشي وهو على كل شيء قدير مشينا دا ايكوا كان دوكن كومي الذي خلق الموت وندا اهلتي متوا والحياة كوما اهلتي رايوا يا اهلتيكو يا رايا وسو يا متر دا وسو يا لتشكو الدنيا ليبلوكم واتوشين يا هلتشي رايوا يا هلتشي متوا بانكم زونا الدنيا يا هلتشي رايوا أجيكينكو لوكا تندكونا الدنيا دومي ليبلوكم دومي يجربيكم يهيد أساس أكانينكو أيكم أحسن عملا واللي أجيكينكو زي في الأنسى كاون أيكي وهو العزيز الغفور الله شين مبوعي ما يوم غافر غباينسا الذي خلق سبع سماوات طباقا شين ونها لتشيسا مي بدا بقوي ديا تنا كان ديا ديا تنا كان ديا هر بقوي رفي أكن رفي رفي أكن رفي هر سو بقوي طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت باكدا واتباكدا باكدا داما كدا ولي لي في كوكما ديوني كسكولي ko kuma bambace ko fuji ko kuma tsage a cikin ginin ubangiji madaukakin sarki ma tara fi khalqir rahman min tafaw farji'i al-basara kajujjuka idanunka cikin saman nan ka gani hal tara min futu kana iya ganin tsage tsage ko kuma ramuka da ko kuma wani abu ya gutsuru wani ya fashe akwai ina ciki babu komai daidai ne baya bukatan gari baya bukatan rage summa rji'il basara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir kuma ka jujjuya wato ganinka a sararin sama so daya so biyu kamar yadda ta yadda ka ga dama karshe wato ganinka zai dawo maka idanunka za su dawo maka tare da taya kan gajiya ko kuma da rashin gani wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin wala qad zayyana as-samaa ad-dunya Allah ubangiji yana ce mun adanta mun gyaranta sama ta kusa ga kasa sama ta kusa an gyara ta da masabiha wato fitilu wadanda suna haskaka ta sune taurari waje Allah kuma mun sanya wadannan taurari rujuman lishayatin abun jifa ga shaydanu duk lokacin da shaydanu sun kokarin sauraren ko kuma satar abin da yana gudana tsakanin mala'iku sai Allah jefe su da wasu garwashi na hasken waɗannan taurari ba taurari kanta ana cire ta a jefar a'a garwashi ko kuma hasken da yana fita daga jikinta ne ana jefar su da shi taurarin ko yana wa atadna lahum azaba sa'id kuma mun adana musu mun hayya musu azaba na uta walilladhina kafaru bi rabbihim azabu jahannam kafirai waɗanda sun yi kafirce da ubangijinsu kuwa wato mun hayya musu azaba na utan jahannama wabisal masir tilda wannan makoma wato tilda ita jahannama makoma ga mutum
إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا إِذَنْ أَنْ جَيْفَرْ دَسُوا أَجِكِنْتَ إِتَا أُتَا سَمِعُوا لَهَا ذَا سُجِي أَجِكِنْتَ شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ ذَا سُجِي نِيشِ مِي كَرْفِي أنت نِيشِ مِي كَرْفِي لَنْ daga ma abota uta wadanda sun riga wadannan shiga uta ne suna nishi suna wahala suna ji wasu kuma suka ce a'a tsawatarwa daga uta kanta ita ce za ta tsawatar ma wadannan da suka zo sababbi za ulqu fiha sami'u la sayi shahiqan wa hiya tafu gashi ita kuma tana tafasa takadu tamayyazu min al-ghayz kusan kace tayayyage kanta akan saboda tsananin fushi akan wadanda aka jefa su a cikin ta kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir duk lokacin da aka jefa wani sashe na kafirai a cikin uta utan jahannama sai ta tambaye su shin wasu amma abota gargadi daga cikin mala'iku ko annabawa ko manzanni bazo muku ba qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna qalu bala suka ce ai sun zo mana Allah ya aika mana da mala'iku da annabawa da manzanni ya saukar mana da littattafai dan mu qalu bala قد جاءنا نذير للي ما غرغدي يازو منا ماي منا غرغدي يازو daga cikin annabawa da manzanni fakazzabna sai dai mun karyata su mun ce kai Allah ya naruwan sa da mutane aike su in dai aike wani to aike mu wannan muma fakazzabna mun karyata annabawan da manzanni wa qulna sai muka ce ma nazzalallahu min shay mun ce ai Allah bai saukar da komai ba ƙarya kuke yi إن أنتم إلا في ضلال كبير ملائكو سوتي مسلاليكو بكو كسانتي أتكين كومي مفاتي تكين باتا بابا كوكو مسو كنسو نسو كوما غا كنسو سوي كاي لاليكو كم سوغا جونرسو لاليكو كسانتي أتكين باتا بابا إذن باكا با للي منزني سنزو مكو كما سنزو مكو دا كلمر الله تكين لتافي أنكران تامكو ميسا بكو إيماني با وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير سنشي اي لو كنا نسمع دامون كسنتي مونا جن واعزي دا ككاور نيه دا ككاور فهمتا مسولاري واعزين ديدي لو كنا نسمع او نعقل كوكما مفهمتي abin da yake cikin wahayi din nan fahimta na kwarai mu aikata shi yanda Allah ya ce ku aikata da mu wannan ma kunna fi ashabis da mu kasance a cikin mabota uta ba fa'tarafu bi dhanbihim sai suka wato nan sun yi itirafi da laifin da suka yi sun tabbatar wato sun yi ikrari da cewa lalle su ne da laifi fasuhqan li ashabis sa'ir nisanta ko kuma nisa daga rahama nisanci daga rahama ta tabbata akan ma'abota uta su ne waɗannan wato azaba ta tabbata akan waɗannan mutane innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir innal ladhina yakhshawna rabbahum sanuwan da suna jin tsoron ubangijin su lahum maghfiratun an tanadar musu da gafara wa ajrun kabir kuma an shirya musu lada mai dimbin yawa zo wadanda suna jin tsoron ubangiji to khashyatur rabbika a cikin ibada ka sakan kance kai khudu'i kai wato kai tawali'u har ka gama ta tare da yaqini ba rarraba hankali a wajen abubuwa har ka zo ka manta sallar ka ba wannan daya na biyu kuma a cikin dukkan harkokinka ka san abinda kake yin nan kana cikin mutane ne ko kai kadai akwai waɗanda suna kallon ka shine Allah yana kallon ka yana ganin abinda kake yi cikin ibada ko cikin al'ada yana ganin ka kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya san ma
halin da kake ciki nan kana ikhlasi ko baka ikhlasi kuma Allah yana tare da kai kasancewar sa yana tare da kai cikin waɗannan abubuwa duka har yau Allah Ubangiji yana da iko a kanka saboda rahmarsa da jin kansa ya barka kana walawa kana yin duk abubuwa ba mai ce maka kayya wannan duka don a baka lokaci ka tuba ka koma ga Allah tabaraka wa ta'ala shine ina jin sani waɗanda suna wa Allah wato suna wa Allah tawali'u da tsoro suna tsoron Allah suna khashiya na Allah to waɗannan bi ghairi yayin da ba kowa tare da su da hum magfiratun ajrun kabir ma'ana ibada ko cikin mutane yana da kyau amma fa kana kadai makar ka manta da Allah kana kadai kana ibada to ka san Allah dai yana ganin ka ba inda zaka je ka buya duk inda kake ko a gida ko a jeji ka rufe kofa gaba daya ka ma saka labule ka zauna kai kada cikin ita yana ganin ka ya san duk abin da kake ciki ba kullum ya san ka ba mani abin da maka na tunani a cikin zuciyarka shi ya sani saboda haka ka ji tsoro ya ce maka waɗanda suna jin tsoron Allah irin wannan din nan yayin da ba kowa tare da su suna Allah shi tanadar musu da gafara da kuma ladan din yawa wa asirru qawlakum aw jaharu bi ku boye maganan da wato ku boye abin da kuke faɗa ko kuma ku faɗa a waje wato ko kuma ku yi shi a bayyane ma'ana dai ka boye abin da yake kana kike din nan ka boye shi a zuciya ko ka faɗe shi da harshe duk ba abin damuwa bane Allah na sane da shi yana nan ranka ma yana sane da shi ka faɗa ma yana sane da shi to ta yaya ai Allah shi ne ya kawo ma a zuciyarka wato shine shirya maka tun fil azan tun bai halicce ka ba ya riga shirya ran kaza abu kaza zan sa sai a zuciyarka ran kaza wannan abin da na sa a zuciyarka zaka yi magana da shi an gane abin da nake nufi to saboda haka wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudurkum wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bidhati sudur ubangiji tabaraka ta'ala kuwa masani ne ilimin shi ya kawai ta zukata ta kirage wato abinda ya buya a cikin zukata a cikin kirage can ba shi ya san shi tun ba faɗe shi ba ya san shi tun ma bai shiga zuciyarka ba shi ya taskace shi a cikin ilimin shi lokacin shi ya zo kuma ya kawo maka ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir shin kana mamakin cewa yaya zai sani to shin wanda ya halicci abu dama kafin ma yazo gurin ka shi ya halicce shi tunanin da fadin fahimtar har shi abin nan zuciya wanda kana boye abubuwa ciki kirjin da kana boye abubuwa ciki ai duk shi ne halicce su ala ya'lamu man khalaqa ma halicci ba zai san waɗannan abubuwa shi ne halicce su وهو اللطيف الخبير كما الله تبارك وتعالى شين اللطيف الخبير شين مثلا بك أبن دا يبويا كما يبدا ياسن أبن دا يبينا هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها كلوا من رزقه وإليه النشور واتو Allah Ubangiji madaukakin sarki shine wanda ya sanya muku kasa ga ta dande wato madaidaiciya ba ta tsalle ba ta komai ya sanya wato abudan ya sanya wato tudu ya wani sashen sa tudu wani kuma wato abin nan kore wani kuma dutse wani kuma rami wani kuma gashin da makwanciyar abin nan ruwa kuma gudanar da ruwa yayi wannan duk saboda kai ne dan adam Allah Ubangiji wanda ya halicce kasa saboda ka ji dadin ta mai sauki kuma yace maka famshu fi manakibiha kuyawa wai kuyawo a cikin wato sasanninta don ku nemi arzikinku sai kaga kowa ya tashi manomi zai dauki fartanjan sa yaje inda zai yi noma makiwaci mai kiwon dabbobi ya bi dabbobin sa yaje yana kiwon dabbobi mai sare itatuwa yaje sayar dauki gatarin sa yaje sare yazo mai kasuwa ya shirya kasuwancin sa ya sayar a inda yake ko kuma ya kai kasashe daban ko ya kawo daga kasashe daban kowa ya fore masa abin da zai yi don me
don ya ci ya sha da sauki wannan abin da yake ci da abin da yake sha din nan duk daga Allah ne ba daga wani wuri bane saboda haka kana noma amma wanda yana baka amfani gona Allah ne kana kiwon dabbobi wanda zai amfanar da kai da su Allah ne kana wato kana kasuwanci wanda yana amfanin ka da riban kasuwa Allah ne kana yin mulki ko kana yin ilimi ko kana duk dai abin wanda zai baka ya zama naka din ma Allah ne wanda zai kaddara maka ka amfana da wannan ma Allah ne saboda haka shi ne ya fore muku kasa ta zama daidai da ku zalulan tana wato ba ta yi tsalle da ku tana nan da akwance famshi shi ne ku yawo kuma cikin sasallinta wa kulo ne misukci daga arzikinsa dukkan ku na cin daga arzikinsa ne wannan yana noma ce a ina noma ina ci to da arzikin Allah kana ci wannan ce ai ina da dabbobi ina kiwo da su daga arzikin Allah kana ci wannan ce ai ina da arziki da ina kasuwanci to daga arzikin Allah kana ci ni fa ina da sana'a ina yin abubuwa kaza kaza to na Allah ne kana yi ba wani abu naka kamar yadda ka zo daga cikin uwarka baka da komai ko rigan nan baka da shi ko baka ma to har abada ma haka yake har abada ma haka baka da komai mai komai shine Allah ya koya maka ka sitirce kanka kar mutane su ganka tsirara ya shirya maka riga ka sa sai ka ce kai nayi kyau to ai Allah ne ya baka wannan mai abin da ya kamata a kanka kai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin kuma yadda shi manzo Allah ya alhamdulillahi allazi razaqani hadha thawba wa kasanihi min ghairi hawli minni wala quwwa wa to duk lokacin da ka samu wani abu Allah ne ya baka ba mutane su ka baka ba wannan maganganun kaga idan kamar mutane wasu mutane in ka fada sai ce ai sufi ne ina maganar sufai abun ya hankali ba sai doka ba ni ina abu nan dafa abinci na in wahala fura uta menene shi wai Allah ne ya shirya to ai Allah ne ya shirya kai din da can ina kake hannunka nan ta ji baka da damun ka ka magance ta ko yasa daya in yayi ciwo sai kai kuka kace kai ban san abin da zan yi ba komai naka na Allah ne saboda haka ka gode ma Allah da ya fore maka wadannan abubuwa duniya bene kai kanka duniya ne duniyar da ta kaiwaye da kai kuma ita ma duniya ne kai da gababunka duniya ne haka nan kuma mutanen da suka kaiwaye ka su ma duniya ne kasa gaba da shi ma duniya duniya gaba da duniya ne wato duk wadannan mai tasrifi a cikin su Allah ne shi kadai saboda haka gare shi makoman ku take ba daya wanda zai ce ai Allah ya bani arziki shikin na zauna duniya ba inda zan je akwai mai fadin haka sai dai wawa ko mahaukaci ce shi ba zai je ko ina ba in lokacin shi ya zo abokan tafiyar shi sun zo sai ya ce to ka zo ka tafi wadannan suna jiran ka tun wanda aka haife ka malaiku suna yau ne lokacin tafiyar ka kallo ka tafi kofa ne kuma ka bude sai ka shiga kofa abin tsakanin mu da lahira din kofa ne a bude sai ka shiga shigarka sai kaga mutane ba irin mutanen da ka saba ba ka saba irin kasan da ka saba ba wuri ne na gaskiya ba wasa a ciki ita ce lahi daga na kabarinka sai a zo a tambaye ka daga ubangijinka daga manzonka daga littafinka daga addininka daga kuma wato abokanka da dai sauransu sai kaga ana maka tambaya ba daya a ciki ya shafi kuɗi ko tefe ne ko abun nan ana tambayan ka ne kan wani abu wanda a duniya ba wani abu ne muhimmi a gunka ba kullum kana dauka ai mai sauki ne amma ana tambayan ka kuma rayuwarka da sa'adarka da shakawarka ta rata da wannan abun da ana tambayar ka in kana da kirki kamar waɗanda suna karanta wannan sura sai kaga Allah ya kawo musu shafi'i wanda zai ba da amsa mai makonsu in Allah ya kaddara kana cikin ummar al-umara nabi to sai ka ce alhamdulillahi wanda yace Anas ibn Malik yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ati babal jannati fastaftihu idan an tara mutane na farko da na karshe a filin fage na kiyama filin kiyama aka tara su an fara tambaya komai yayi wuya sai manzo Allah ya zabura yazo yayi kofar aljanna ya kankasa mala'ikar da aka wakilta shi da kofar aljanna gajinta yace man anta فيقول محمد صلى الله عليه وسلم ان يجي وانه ne kai ce muhammadu ne
فيقول بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك دكي أكا أمرتيني تيوى أمودي مكا إنكاسو بزن بودي وكوا غفر الجنة بسيكاسو كيدا الأمة كإنكون شغا سورا الأمكما سنسو شغا فأيسي مبودي وألا تيوى منا دكتين الأمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور من في السماء أن يخسف بكم أن يخسف دك ديني أمنتم شنكم أمنتين من في السماء أن ينا سما أن أزابر سدى ملكر سدى ملكر سدى إيكون سدى ينا سما أن يخسف بكم الأرض يسألك كسادة كتهديكو kun amince da wannan fa idza hiya tamur in yace mata ki tsage ka haje su sai ka ganta ta wato ta tafasa ta juye ku kun shiga a karkashin ta shin kun amince wannan azaba su ba zata same ku ba amma mintum man fis samaa'i an yursila alaykum hasiba koko kun amince wanda kun kunce wanda ikon sa da mulkin sa da komai nasa yana wato yana sama an yakhsiba bikum al-ard ya tsage kasa da zai zai tamu ba tanan tana tafiya ko kuma dai ce tana ta dimuwa ta tashi ta fadi ta shati tashi ta fadi amma amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba koko kuna wato kun amince ma wanda yana wanda ikon sa da mulkin sa yana sama ya aiko muku iska da mai tsaki dukan su an zafafa wato an ko gasa su a cikin jahannama kun amince ma wannan mai iko yin haka ba mai iko yin haka sai su sai a'a fasata'lamuna kayfa nadhir za ku san da sannu ba tare da nisa ba za ku san wato kimar wannan gargadi da nayi muku ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير حقيقة ودن لسوك الغاسو الدنيا سنكال يتا النبا وانسو سنكال يتا منزن ننسو سنكال يتا لتتفن دا الله سو كرمسو سنكي سي إيماني تو يا كنان ناي إنكاري أكنسو yaya inkari na gare su yaya kin abinda suka yi gare ni fa kaifa kana nakir fa kaifa kana inzari alaihi inkari alaihi awalam yarawi lattayri fawqahum saffatin wa yaqbid shin ba sa gani iko na ne tsuntsaye suna nan sama suna ta shawagi su fada su shimfida fuka fukai kuma su hada in kashe shimfida shine babban shine ta tsare su to lokacin da sun hada fawa yana rike da su in kuma in kace rike wani lokacin sun shimfida wa yana rike su Allah shike rike su saboda haka in kun sani ta rike su a cikin saman nan ba wani abu daban bane awalam yarawu at-tayfa qam safatu wa yaqbuna ma yumsikuhunna illa ar-rahman ba mai tsare su mai rike su a sararin nan sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya sanya musu tafiya a bisa wato sarari Allah farko dai ka san ya halicci wato zarrat din duka ita in kace wato kasa turbaya ya halicce su kwaya daya misali sun yawaita sai bayan su ya tattara su sun zama jiki suka zama dutse bayan dutse aka halicci wata martaba na halitta itatuwa suna da rai suna ci suna sha amma an hana musu tafiya ba inda za su tafi ita ce an ka same ta ji tana nan tsaye ko shekara mai zuwa ka zama inda take din ne tana tsaye ko ba haka ba to wannan itatuwa kenan sai Allah kuma da ikon sa ya halice wani sunfi a ƙasa da kuma cikin ruwa da kuma a sarari tsuntsaye kifaye mutane da dabbobin waje da ciki duk ya halice su suna dare suna ci suna sha suna iya wayawa daga inda suke suje nan suna ta zirga zirga haka yayi ko bai yi ba sai kuma yazo ya halici wasu daban ana ganin su da wasu ba sa gani wanda ba sa gani mala'iku da aljannu ya halice su suna yin komai da komai ko kun suna kusa da kai ba za ka ji muryar su ba
malaiku malaiku suna kusa da kai suna magana kowane mutum akwai malaika goma tare da shi amma ba sa baka jin suna damunka ko suna hira kana bacci ma ba sa kace an dame ni da an ce yaranka wanda ka haifa sun kai uku hudu suna ta hiransu suna bunnan ba za su barka kai bacci ba sai ka damu amma kaga waɗannan goma suna nan tare da kai amma wasu suna gabanka la wubu aqibatun bayna yadayhi khalfi yahfazunahu min amrillah suna nan amma ba abin da za su yi maka ba sa hana ka ba abun nan waɗannan kuma Allah halicce su da sunan suna da rai kamar malaikun aljannu suna da rai suna ci suna sha suna girma suna walawa ko ba haka ba wasu ba yi su amma ba sa ci ba sa sha ba ya sa komai suna walawa suna yin komai da komai ba ci ba sha su ne malaiku sannan kuma gashi Allah halicci dan adam sai tara waɗannan abubuwa duk a jikinsa akwai zarrat na turbaya akwai jiki wanda kamar dutse akwai kuma jiki irin na itatuwa waɗanda an ba su ci da sha da zama wuri ɗaya akwai kuma an ƙara musu su kuma walawa da sauransu kamar da tsuntsaye da dabbobi sannan aka ƙara musu wani abu daban shine zance ɗan adam yana magana sauran abubuwan nan duk ba ba su magana ba sai aka ba su kuma magana an ba su wato hankali hankali nan kuma da shi suna bambanta abubuwa daban-daban banda nan akwai martabobin da aka bayar na fahimta kamar na ruhi akwai khafa akwai akhfa akwai dai abubuwa waɗanda Allah ya ambato su banda ma'arifai ba wanda zai kula da su suna nan su ma duk Allah ya keɓe ɗan adam da su ko an gane abin da nake nufi innahu bikulli shay'in basir Allah ubangiji masani ne da dukkan komai da ikon shi yayi waɗannan abubuwa duka amman hadha alladhi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman ko kuma wanda ba ku yi imani da Allah ba to ku ga mana ina ne rundunan ku da kun shirya wanda zai taimake ku a bisa hukuncin Ar-Rahman hukuncin Allah in dai kun ce ba za ku bi Allah ba to wani zai irar da ku daga azabansa ina rundunan ku da kun shirya inil kafiruna illa fi ghurur lalle shaytanu lalle mutane suna cikin wato dimuwa na shaytan da rudewa na shaytan shaytan ya rude su sai suka rudu amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa shi ko kuma wane ne zai arzuta ku ya baku arziki ya baku ci da sha da girma da rayuwa da lafiya da na jiki da sauransu da kiyaye daga sharrin halitta da kuma sharrin da zai fita daga kasa da wanda zai sauka daga sama wa zai karbe ku daga wannan wa zai ciyar da ku in amsaka rizqa in ya riki arzikinsa bal lajju fi utuwin wa nufur sai ka gansu wato suna ta sun karkata suna ta dimuwa suna ta harkoki wato na rashin hankali fi utuwin cikin girman kai da nufurin da kuma rashin yarda afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ شِنْ وَنْدَ يَنَا تَفِيهَا يَنَا تَجَنْ تِكِي دَفُسْكَ أَكَسَا يَنَا نَنْدِبَا إِيَ مِيكِي وَا shine madaidaici ko kuma mutum da yana tafiya bisa kafafun shi ya miƙe jikin shi yana tafiya sak ba wani abu da ya dame shi shine yafi shiru shine wanda za a ce ya shiru a bisa tafarki madaidaici to kafiri dai shine wanda yake tafiya in wanda aka faɗa din nan mumini kuwa shine wanda yake tsaye yana tafiya shine madaidaici yana tafiya daidai قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والبصر والأفئدة قل كتمس هو الذي أنشأكم ألا شيني وندى هلتشيكو وكما يفعل هلتنكو وجعل لكم السمع والأبصار وما شيني وندى شيني أمكو جي دكنوا دكما بني دإدانو والأفئدة دكما فهمت دزكاتا قليلا ما تشكرون
shakura. Me kuna godiya in kun tuna ni'imomi irin waɗannan ai har ku mutu ba za ku gama godiya godewa kan godewa Allah kan su ba amma godiyan ku kadane kadan ne in an goda da ni'imomin da Allah ya yi muku قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون قل كتي شيني ونن دا دساكو أكسا وإليه تحشركم زاكوما دكو قليشي وهو على هيرا شيني ونن دا يراياكو الدنيا يا شريا تيد زاتا زمان زماني مدي دي تيد ليكو كما شيني ميت إيبو كدو قواندن كسا يكوما دكو چان لا هيرا كجي فسكا زا فسكا كسادو لا الله ranar kiyama idan mutum ya rufe asirin kansa ya rufe makansa asiri a rayuwa bai fito fili da sabawa Allah ba ibnu umar yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace sai a kawo da mutum a sa hijabi tsakanin shi da mutane sai a kawo masa wato abu kamar yadda wannan abin da yake gaban mun nan a gitta masa duk ayyukan da yayi a rayuwarsa ta ranar da ya balaga ranan da ya balaga sai a kama a nuna masa duk ayyukan da yayi shi kadai ne cikin mutane ne tare da iyalai ne a aiki ne wanda ba daidai ba duk da ana nuna masa wannan aikin ka ne aiki na wannan aikin ka ne aya wannan to sai a tsare mara kyau din duk gefe guda a nuna masa ga sunan ayyukan sa wanda ba su da kyau din duk wadannan kai ne kai ubangiji ne nayi ko kana da shakkan wani abu ina ce aya ubangiji ana shakkan komai wannan duk abin duk ne nayi sai ce masa to saboda wato kikkiawar zuciyarka na rufe asirinka game da waɗannan munanan ayyuka a duniya yau kuma zan rufe su ba zan ga mutane ba ka karbi littafinka da hannunka na dama da ayyukanka na alheri ka fita gaje ka shiga aljanna to kafiri ko kuma munafiki kuma abin da zai masa daban ne kamar yadda yake shi wato annabi sallallahu alaihi wasallama yace ranar kiyama an taru sai a sa mala'ika wato a kawo ne littafi ya rufe abin da yake tsakanin sama da ƙasa duk munanan ayyuka ne na wani mutum sai a kira mai wani littafin nan sai yazo kai a suke ce ni nawa ne sai a duba ce to ka duba dai abin da yake ciki duk munanan ayyuka sata zina kisa ƙarya zamba zuwa da sauran abubuwa sai ubangiji ya ce masa to kana kokonta wani abu a cikin wannan sai ko wata kila mala'iku na sun zalunce ka sun rubuta maka wani abu da baka yi ba sai ya ce a'a ya ubangiji bana kokonta wannan duk ni ne na aikata to ko kana da wata lada ko aikin alheri hasana ko daya kana da shi sai anan yaji kunya ce a ubangiji bani da komai manika bani da komai a hannunka sai abin da kai da ni daga nan ubangiji sai ya ce masa ai muna da wani kana da wani aikin alheri tana nan a gumu ranar da ka shiga musulunci kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ko da aka kawo farko kafin ana masa wannan an kawo ayyukan sana alheri cikin takarda karama an kawo dandan kuma da tattafai ga sun hansun kai sawa a ce masa to wannan takarda ta kunshi abin da kana da shi na hasana gare mu nan da kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shahadan da kai ta ita ce a cikin wannan takarda sai a goda su akan kiskeni sai kalmatu shahadan nan ta rinjayi wa innal tattafai da yawa shi wannan mutum sai a sa shi aljanna to Allah ya sanya mu cikin wadannan ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين إليه تحشرون سيسو كي روشيني وانن واتو القوارين حشر نمان زيهو قريش زا أتاركو أكيكو أبيناكو أقبانسا سيسو تنبا تو روشيني زاي وانن إن كنتم صادقين إن ديكو أنباكونا فدين قسكي أتوكو قامنا لوكتين قل إنما العلم عند الله تيمسو أي إلي من سنة اللوكة متواركو تقولاركو دقا ونن دونيا إزوا دونيا تقبا أبنين إلي من الله أبنين إلي من الله نيقون سا مو زاون يساني با أما للذي أوكو وإنما أنا نزير مبين أي كي ناشيني إن دعا مكو أبن دعا كبايا من نقرقاتي نقرقاتيكو دشي كما إن تنا مكوشي
amma ba wai zan iya ce muku lalle lokaci kaza za ku mutuwa ba. Falamma ra'awhu zulfatan su'at wujuhul ladhina kafaru. Lokacin da suka ga azabar Allah ya kusa gare su sama yana nuhu kasa. Sun yi dudu lazina kafaru sai kaga fuskokin wadanda suka kafirce sun koma baka kekirin saboda tsananin abin da suka gani. Waqila sai a ce musu lokacin hada lazi kuntum bitadda'u wannan shine abin da ake gaya muku ana gaya muku cewa zai faru kuna ce a'a baya faruwa. Tularaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana. Ula raitum ul kungani in ahlakani Allahu wa man ma'iya dan Allah ya halaka dani wannan da suke tare da shi ko kuma ya rahince mu in Allah ya halaka da mu ko kuma ya yi mana rahama ya yi mana ceto. فَمَن يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ وَنَنِنِ مَسِيرَةَ الْكَافِرِينَ بِعَذَابٍ مَسْنَنِي قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا قُلْ كَتَمُسُ الرَّحْمَنُ وَتَوَنَّا يَنَا غَفَرْتَ مَنَا wanda yana bana abinda muka fada din nan shine ar-rahmanu mun yi imani da shi wa alaihi tawakkalna kuma mun tawakkali gare shi fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin da sannu za ku gane wane ne a cikin mu da ku wane ne ya kasance cikin bata da kuma wanda ya bata bayananna da kuma wanda ya tabbata shi yana kan shari'a. قل رأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن ياتيكم بماء معين. كتشي كمان جاباري كجامن إذا يوم كده كنا شاطن نم يا شني كنت أجي جيك نروى بابوشي أكوبنا بابوشي أتبكنا بابي أريجوه بابوشي أجد أجنكو كو فهم ودن لكنا لشيك أبو ليسي إسكا تو ميزاكو تين فمن ياتيكم بما المعين وانيني يسوى هماوكم غورا يا وإيقري أشني فمن ياتيكم بما المعين وانيني زي زومكو دروى ميداتي ميزاكي كشا كجدات إنسا كما كلا يوه Allah shine mai yin haka shine an ce za a bada amsa ce Allahu Rabbul Alamin Allah ubangijin talikai shine zai shayar da mu zai ciyar da mu zai ba mu duk wannan ni'imomi a rayuwar mu ta duniya kuma gobe a lahira makoman mu gare shi take. Yan uwa sun aika tambayoyi kamar haka daga ta wannan yana cewa akwai hadisi da inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba a so a sauke Qur'ani kasa da kwanaki guda uku to ko wannan haka wannan hukunci ko a watan azumi ma haka yake ba a so mutun ya sauke Qur'ani kasa da kwana uku ba wai ba a so bane ya zo a hadisi bai fahimci al-Qur'ani ba mutumin da ya sauke shi kasa da kwana uku wato wanda ya sauke al-Qur'ani cikin kwana wato biyu ko kuma kwana daya za a rubuta mishi ya samu khatma amma bai samu fahimta wadda ake so ba ma'ana da bai karanta shi saboda fahimci ma'ana ba ya karanta shi saboda yayi zikiri yayi ambato da alqur'ani ko an gane abin da ake nufi saboda haka ba laifi bane mun tashi mun samu da yawa daga cikin magabatan mu suna yin wannan misali ban san na nesa ba amma na baba na ni kansa idan ya tashi dare daya kullum sai ya sauke Qur'ani ya karatu haka dai tsakanin safe da yamma zai sauke sallah kuma kwana uku duk kwana uku sai ya sauke. Sai na goni Isa ma ga mini sai na goni Saul dan Jilahi shi ya rayu tare da shi yace shekarun su shi baba na shekarun sa 30 a Manguno shi goni sa kuma yace mini kwana shekarun sa 15 tare da shi ya ganshi a cikin wannan hali to amma in kana so ka haddace ka sauke Qur'ani ka karanta Qur'ani kuma ka fahimce shi dole ka bi ka'idan bikrun uqudun yunus subhana ash-shu'ara yasin qafu bana wato ka bi ka'idan kwana 7 kana sauke karatun Qur'ani ka sauke shi wannan
zaka samu khatma zaka samu fahimta a rubuta maka ladan harufa a rubuta maka ladan ayoyi a rubuta maka ladan karatu ladan karatu a yi maka komai da komai to saboda haka amma in kana iya khatam sayyidina Usman yana sauke alqur'ani wata rana tsakanin isha da magriba suna kara suna magriba lokacin suna bari kamar kusan 12 sai su yi sallan abin nan isha to sayyidina Usman daga magriba zuwa 12 din nan sai sauke qur'ani tun farko zuwa karshe to wannan akwai karatu saboda ka samu lada akwai karatu na ka fahimta to wanda ya karanta qur'ani don ya fahimci ma'anoni wato tare da tafsiri sa zuciyarka kana karatu kana fassarawa din nan to indai a cikin kasa da kwana uku kan baka fahimta ba amma in kana iya kwana uku wata kila ka fahimta cikin kwana uku ba hana ka sauke qur'ani cikin kwana uku ba an nuna maka inda kana so kai karatu da fahimta to lalle ya kai kwana uku akalla dai kwana uku amma abin da yafi kuma kwana bakwai Allah ya sa da alheri wannan kuma yana roƙon shehi da bayani warkakke akan wannan ibara ta wahdatul wujud wanda kuma menene alaƙar ta da hanyoyi na sufaye to wahdatul wujud da wahdatul shuhud wahdatul wujud shine ka san dukkan halitta gabaki ɗayan su abu ɗaya ne to abu ɗaya din hakikan zatin su koko a shuhud naka sufaye ba sa ce abubuwa duk sun zama ɗaya mai kyau da mara kyau da namiji da mace mala'ika da ɗan adam Allah da halittarsu duk sun zama abu ɗaya wannan aqida na malahida ba abin da ya haɗa ta sufaye aqidar sufaye kuwa shine ka san dai banda Allah ba mai yin komai kamar yadda wani minista na Sudan ya tambaye ni wata rana cewa mutanen kuwa Sudan suna yin abubuwan da ba mu ji daɗin su ba nace kamar me suna ce wai komai Allah ne nace a'a ba a faɗin haka yaji suna faɗin nace a'a nace yanzu kana ofishin ka kai kadai sai na zo na inda sa kofa nace assalamu alaikum kace mini me wa alaikum assalam nace maka wai ne tare da kai me zaka ce nace zan ce ni kadai ne madalla nace akwai tebur a gabanka akwai kujera kana zaune a kansa akwai cupboard akwai littattafai akwai kaza akwai fayiloli yace akwai nace me yasa baka ambace su ba nace ai basu da wani iko tare da ni su ba sa yin komai nace to ni da kai da sauran halittu ba mu yin komai wanda shi kadai yana yin abubuwa Allah ne nace abinda ake nufi da wahdatu shuhud amma wahdatul wujud in sufi ne ya faɗe ta to bawan Allah ya faɗe ta don bai kore cikin abun ba kuma babu bashi da laifi a cikin wannan manufarsa da kyakkyawa ce na ce masa dukkan duniyar nan duk tun farko zuwa ƙarshe in ka tara su a wuri guda ka ce musu su yi abu kankani kamar kishiya wanda Allah bai yi ba su yi za su iya yi ya ce a'a to suna nan zaune dukkan su kace kishiyan nan ku ce ta mutu za ta mutu ne suka ce a yace mini a nake ashe dukkan ku ba ka yin komai ce nake masa ai mutun ku abinda zai tabbatar shi akwai aikin sa baka da aiki baka yin komai baka iya yin komai ina kake nake babu nake ta ashe mun ce ba kowa sai Allah mun faɗi gaskiya to ba kowa sai Allah din nan a mashhadin mu ne mu gaskiya mun fahimci cewa Allah shine mai yin komai saboda haka ba wani abu tare da shi a zukatanmu Allah kadai ne a zukatanmu saboda haka an kai maganar wahdatul shuhud ba wahdatul wujud ba amma falasifa suna da aqida na wahdatul wujud cewa da yake ba sa iya su ce Allah babu kuma sun nemi ganin shi ba su gan shi ba sun nemi saduwa da shi wani ruwa su sadu ba sai suka ce ta halittar nan su ne su da shi da halittar sa duk ne su suka ce haka amma arifi yana faɗin wannan kalma amma manufarsa mushahada bayan muraqaba duk rayuwar shi yana cikin muraqaba yana muraqaba har ya kai maqam mushahada daga baya ya kai babul ma'rifa ya ji babul ma'rifa shikenan abubuwa duk sun bayyana a gare shi a yanda suke kuma fahimta abin da nake nufi saboda haka
wato shine hakikanin wahdatul wujud da akan ba an wahdatul shuhud ne na sufai wahdatul wujud na falsafa Allah saka da alheri masha Allah wannan kuma yana son Maulana ya masa nasiha da shiryarwa ga wanda ya haddace Qur'ani domin Qur'ani ya tabbata akan shi yayin karatu da kuma ai ba abin da yafi ka nemi kadan mahalal ka takaita bacci ka rage son hutu ka sa himmar ka wajen ka haddace Qur'ani wannan ne in ta tabbata zuciyarka zaka haddace shi in ka haddace shi kar ka kwanta kai baccin ka shi kuma yana nan daga baya zaka manta shi alqur'ani shi abu ne wanda in ka bar shi kwana daya zai bar ka mako daya in ka bar shi mako daya zai kai wata daya in ka bar shi wata daya zai kai shekara saboda kai kokari ka karanta shi ka karanta shi ka haddace shi kullun ka maimaita shi wannan shine abin da zai taimake ka ba abin da kuma zai taimake ka wajen karatun qur'ani kamar dukufa kan karanta shi kullun kar ka yarda ka hada shi da wani abu kuma ko ma kana so kai karatun ilimin hadisi to ka haddace qur'ani sannan ka shiga hadisi Allah ya taimake mu tambaya na karshe daga malam wani yana cewa wanne ne fi falala to sallah da addu'a okay eh to sallah da addu'a kam sallah ai tafi komai da komai ka sallah shine ai za ta tambaye ka in baka je da shi baka je da komai ba addu'a kuma amfanin shi zai sa ka kai sallah kai addu'a sai a sa ka kai sallah wannan gane abin da muke nufi saboda haka sallah da addu'a duka aikin mu'mini ne maza bar kowanne ba ba wai an ce kai daya kamar daya ba har ka fifi ta tsakani kai sallah sallah kashi biyu ne sallan da aka ce farko shine abin da za a duba cikin ayyukanka ita ce farilla wannan ba wani magana ba gwada ta da wani abu sannan kuma addu'a addu'a ai abu ne wanda ana buƙatar sa cikin kowanne irin abu kai addu'a kana cin abinci kana ce bismillah kana sa riga kana ce bismillah zaka kwanta kana ce bismillah ko ba haka ba kana yin wani abu sai ka ce la haula wala quwwata illa billah ko ba haka ba to in ka sujada ka ce can Allahu akbar in ka sujada subhanallah subhanaka aha subhanallah alhamdulillah la ilaha to duk dai abubuwa addu'a ana buƙatar sa addu'a ana sallan nafila da addu'a ka dukan su nafila ne saboda haka ba a fifi ta tsakanin wannan da wannan insha Allah Allah to ku sa niya duka ga kanmu da kuma ƴan ummu wanda sun nemi addu'a duka Allah ya biya buƙatun su Fatiha da salatin Fatiha bismillah الفاتحة